'Yan mata, bismillah mana. Me ya faru ne? Kai ka bar yarinya ta dangwala arziki ta bar arziki a mazauninsa, baka da ko sisi kana wani mamakale mata, ba kala ka bace. Ko da ganin mace zuƙeƙiya ce cewa muna tafiya kace wani 'yan mata ta zo to ba za ta zo ba ko an gama kasuwa take. Malam baka da ko sisi wannan ba kala ka bace, dan haka ka bata ta zo ta dangwala arziki. Kace ban da ko sisi ka kare na mun waye mana malam. Ke ki daina biya ma irin wannan iskan garin. Yariya ka ce wanta za ta dangwala arzikin wa za ta dangwala to ba za ta zo ta shiga ba. Baka da ko sisi kana mata. To wai a kasuwa take to ba za ta shiga. Hey, what happened? Gaskiya na gode ma Allah. Na wannan renin wayan ya ma kai renin wayo. Na gode ma Allah da ya sa ma ba wanda ya ga abin da ya faru amma wannan renin wayan wani ya gani ai na bani.